Assalamu alaikum dan uwa, kafin fara ka danyo kasa ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar karawa dan samun sabbin shirye-shiryen mu. To ka kammala? Mun gode. Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel na Ahmad Technology. So ayo insha Allah zan nuna muku yadda za ku buɗe Gmail account a cikin wayar. So abu na farko da za ka yi kai tsaye sai ka tafi cikin Google Chrome din wayarka kamar haka. So kana shigowa cikin Google Chrome sai ka danna wannan alamar search din. Kana dannawa sai ka rubuta Gmail. Gmail. Kowa kana danna Gmail. Gmail kowa za ka rubuta, kana rubuta Gmail sai ka danna alamar search. So zai kawo waje kamar haka. Abinda za ka yi sai ka dan yi scrolling daga nan kasa. So ga wajen inda ka sa sign in to Gmail. Nan wajen kenan. So nan zaka taba, so kana taba zai kawo waje kamar haka. So kamar da kuke gani, abinda zaka yi ga wani waje can daga can sama, abinda zaka yi daga nan wannan kenan. So shi zaka taba, so kana taba kai sai zai kawo waje kamar haka. So abinda zaka yi a nan wajen, kai babu ruwan ka da nan wajen kenan. So abinda zaka yi a nan wajen, kai abinda zaka yi ko a nan wajen, abinda zaka yi nan wajen zaka taba. So kai tsaye kana taba nan wajen, zai fito mana fuska kamar haka. Zai sama for my personal use, for my child, for work or my business. So abin da zaka yi ko ka taba for my personal use, wannan na farkon kenan. Wannan na farkon shi zaka taba. Misali kamar haka. So kana tabawa zai fito mana fuska kamar haka. Abin da zai bukace ka, zai bukace ka sa sunanka da sunan babanka, sannan sai ka zo ka sa abin da kake so a email din. So misali kamar haka, zan sa Ahmad, zan zo in sa nan Rufai. So kamar da kuke gani, zan zo nan rubuta abin da nake so na rika amfani da shi a email din nawa. Misali zan iya sa Ahmad Rufai, sai na zaba kamar misali ko namba haka ko dai wani abu dai kamar haka. Misali zan sa kamar haka 400. So kamar da kuke gani, zan sa yanzu email ɗina ina buƙatar ya koma a ina buƙatar shi a ahmadrufai400@gmail.com ne. So abin da zan yi a nan wajen, sai na zo na sa password ɗina, wato wanda zan dinga login da shi kenan. So inda a ce za ku kalla daga nan wajen, za ku ga an sa mana that username is taken, try another, wato wani ya riga ya amfani da wannan username ɗin. So abin da za ka yi a nan wajen, sai ka ƙara canzawa. Misali sai ka ƙara sa wani number. Misali zan sa 300 wanda kuke gani. So zan zo na sa password ɗina. So again kamar da kuke gani, sun sa mana this username has been taken. So abin da za mu yi a nan wajen kenan. Dabarun da za ka yi a nan wajen, kawai sai ka zo ka ƙara gogewa. Kana sa Ahmad sai ka sa dot, sai ka zo ka sa Rufai, sai ka sa wannan 400 ɗin kenan. ahmad.rufai400@gmail.com. Bari na sa 300 ne. ahmad.rufai400@gmail.com. So bari mu gani. So kamar da kuke gani, again still wani ya ƙara ɗaukan wannan suna. So abinda za ka ƙara yi a nan wajen shine, sai ka zo ka ƙara canza fasalin Gmail ɗin naka kamar da kuke gani. Bari mu ƙara wani abu a kai, bari mu sa IB. Mun ga ahmad.rufai, kamar yadda kuke gani IB ne a ƙarke. So bari na sa wannan 300 ɗin mu gani. So bari na zo na sa password ɗina. So kamar yadda kuke gani, bai ƙara nuna mana wannan alamar jaɗin ba, wato alamar cewa wani ya ɗauki wannan username ɗin. So insha Allah haka za ka yi don ganin ka buɗe Gmail account. So abin da za ka yi, sai ka zo ka sa password. So ni bari na zo sa password ɗina kamar haka 1
1 2 3 4 5 6 7 8 sai ka lokasa wa bayan ƙara maimaita 1 3 4 5 6 7 8 so abin da idan kana so ga abin da ka sa sai ka zo nan ka danna show password kamar da ku gani yana sa 1 2 3 zuwa 8 so ga yanan email din mu username din mu na email ahmad.tufai300@gmail.com wato ai din ƙara biyu ne shi yasa ya babbanta da sauran so sai ka zo nan hurutan ka rubuta next nan wajen kenan so kamar da kuke gani sun sa mana please choose a stronger password try a mix of letters numbers and symbols wato wannan password din da kuke gani wato yayi sauki da yawa so suna buƙatar mu amfani da password ne wanda ba ma za a iya hakin din ta ba so da yake na sa 1 2 3 zuwa 8 ne shi yasa ya ba mu wannan matsalan so bari na sa wannan ba misali bari na sa 20 20 sai a sa 20 20 so bari mu gani wannan password din zai so abin da zamu ƙara yi sai mu ƙara danna wannan next din so still kamar da kuke gani a sun ce mana wannan password da mai maimaita ba daidai bane so bari na ƙara sawa 2020 din ƙara hudu ne so bari na danna next so kamar da kuke gani still ya sa mana please choose a stronger password try a mix of letters numbers and symbols to bari mu ƙara sa wani password wanda bari saukin a haikin ba so misali barinsa ahmad rufai sai na sa misali sai na sa at 300 bari zo na ƙara mita a nan ahmad rufai at 300 so kamar da kuke gani sai ka zo ƙara danna wannan next din so na sai insha Allah ba zai ba mu matsala ba so kamar da kuke gani sai ka zo ka rubuta phone number ka kenan number waya da kake so a turo verification kamar haka kenan sai ka zo ka rubuta misali bari na sa 09048 so kowane irin number za ka isa a nan wato number da za a yi verification kenan za su turo mawa da nambobi ƙwara shida so misali za ka zo ka sa 09048 so kamar da kuke gani na sa number waya ta sai na danna next so insha Allah yanzu za su turo da code so kamar da kuke gani ga nan ma sai riga da sun turo da code din so abinda za mu yi a nan wannan za mu kafe shi 793037 kamar da kuke gani sai ka zo ka danna nan wajen wato verify kenan nan sorry nan wajen wato verify sai ka danna shi so kana danna shi zai kawo waje kamar haka sai ka zo ka zaɓa montin birthday ɗinka wato watan da aka haifi ka kenan misali nawa bari na sa me sai ka sa d 07 sai ka zo ka zaɓa ye shekaran da aka haifi ka kenan misali kamar haka sai ka zo ka sa 1999 kamar da kuke gani so sai ka zo ka zaɓa gender idan ka yi namiji ne sai ka zaɓa wannan male kenan na biyu so idan ka gama wannan duk wannan idan ka gama sai ka zo ka danna wannan next din next kenan so kana dannawa insha Allah zai fito da mara fuska kamar haka abinda za ka yi sai ka zo ka danna wannan yes I am in nan wannan sai ka sake danna shi so kana dannawa sai ka ɗan yi scrolling ka ja shi zuwa ƙasa so abinda za ka yi kawo wajen inda ka sa a agree nan wajen kenan sai ka taɓa shi so kamar da kuke gani a nan ne muka zo ƙarshen buɗe gmail ɗinmu
So abin da zaka yi dangaren saboda kaga wannan zimel naka, so insha Allah a nan ne muka zo karken wannan video. Idan kana bukatan kaga Gmail ɗinka, zaka iya sauke application din Gmail, kaje Play Store ka sauke shi, sai kai login din shi da password ɗinka da username ɗinka na Gmail. So a nan ne muka zo karken wannan video. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar liking. Idan kuma a farkon bidiyon nan baka danna mana subscribe ba, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe, sannan kai mana comment, kai sharing wannan video zuwa ƴan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Mun gode.